kamar yadda kuke gani ga mu a set ɗin cikar buri ƙwarai da gaske. Ga su Bosho can a zaune da Baba Labaran ga Sisin. Usi yadda ake ɗaukan fim ɗin cikar buri kenan. Wannan shine Darakto Usaini Ali Muhammad. Da fatan kun ji. Kamal ya zo ne? yare na kana duk wasa dan da na abalon roll silent please. Sound speeding sir. Roll. I'm rolling. Action. sai na ga kuma cewar a matsayin ku na manyan ƙasa